بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu ne sananne a ko'ina a faɗin duniya ma kaf da kuma ɓangarori daban-daban nata. Najeriya wani ɓangare ne na duniya, Arewa wani ɓangare ne na duniya. Ko'ina ana kokawa da rashin tarbiyya, kuma rashin tarbiyyar nan jigo ne wajen aikata laifuffuka da ɓarna. Ita kuma tarbiyyar nan akwai ta yara akwai ta manya, akwai ta shugabanni. Don haka tarbiyya ba wani ɓangare ne guda ɗaya ba. Yara rashin tarbiyyarsu ko matasa ko manya ko jagorori ko shugabanni ko ma'aikata ko ma wani ɓangare mutum yake, rashin tarbiyyar nan illa ne. Rashin tarbiyya shine abin da ake cewa rashin discipline, shine ma'anar rashin tarbiyya. To abubuwan da suke haifar da rashin tarbiyya suna da yawa, amma daga ciki shugabanci jigo ne wajen rushewar tarbiyya. Rashin samun shugabanci mai kyau yana taimakawa wajen rashin tarbiyya. Rashin samun malamai masu tarbiyya da za su karantar da mutane waɗanda za su nuna su a aikace a ga kyawawan halaye da kuma harkar ilimi, domin ilimi da tarbiyya yake tafiya. Ilimi yana ɗaukar kashi 30%, tarbiyya tana ɗaukar kashi 70%. Da haka fagen ilimi ma idan ya zamana su kansu malaman ba su da tarbiyya, su ma za su iya haifar da rashin tarbiyya. Haka kuma iyaye su ma jigo ne wajen tarbiyya, domin su ne makarantar farko wajen gina tarbiyya. Da haka idan su ma aka wayi gari ba su yi aikinsu ba, to shi ma yana taimakawa wajen rushe tarbiyya. Mutanen unguwa ko mutanen gari ko mutanen ƙasa su ma jigo ne wajen abin nan, domin daman da shugabanci da makaranta ko malamai da iyaye da unguwa ko gari ko ƙasa, waɗannan guda huɗu su ne ake maganar tarbiyya a kansu. Iyaye su ne farko, sannan sai malami, sannan sai shugabanni, sannan sai al'umma. Don haka shi yasa ko ka ce kowanne ka ba shi kashi 25%. Za ka iya ƙarawa a wani wuri kamar da iyaye da makaranta da shugabanni, za ka iya cewa suna da kashi mafi yawa akan ragowar. In ka ɗauki kashi 100 ɗin nan ka raba shi 25 kowanne, ko kuma ka ce a'a, ka ba wa iyaye kashi 25, ka ba wa shugabanni kashi 35, sannan ka raba ragowar. Domin in shugabanci ya zama ba shi da kyau, to daga nan tarbiyya take abin nan, domin shugabanci shine mai tsawatarwa, shine mai cewa a yi kaza ko a bar kaza. Su kuma iyaye su ne waɗanda aka ɗora wa nauyi tun daga aure da mutum zai yi tukunna, wadda za ta aura, wanda za ta aura da wadda zai aura, da kuma yadda za su yi zaman auren nan. Sannan daga ran da suka haifi yaron nan, to tun kafin su haife shi tun a ciki, zuwa asibiti, kula da lafiyarta, kula da lafiyar jaririn ne, kulawa da tunaninta, kula da jaririn ne, zuwanta asibiti da komai da komai. To daga ran da ya zo duniya, daga haihuwarsa zuwa shekara 7, to wannan yana hannun uwa. Amma daga inda ya shekara 7 zuwa ya 14 yana hannun uba. Uwa kuma mai kallo ne da ba da shawara. Daga inda ya shekara 7 ɗin nan ta 14, to kuma wannan zai zama na uba ne shi kaɗai. Domin lokacin da yake da shekara 7 farko, shi uba wasa kawai zai da yaro. Uwa ita ce mai nuna masa ya ajiye takalminsa a can, ya yi kaza, a aikace za ta dinga koya musu abu. Ita shekara 7 ne nata, shi ko uba wasa ne nasa. Ina wasa da yaron ne, ya shiga zuciyar yaron nan, ita kuma uwa tana nuna masa abin da ya kamata. To daga inda ya shekara 7 uba zai kai shi makaranta. Da haka shi kuma nasa aikin ya dawo shi da ita. In ya dawo daga makaranta ita zai gani, in zai tafi makaranta ita zai gani. Maimakon mahaifinsa ya fita da wuri, to ita aikinta a wannan shekara 7 ta biyu shine ta dinga nuna wa mahaifinsa cewa yaron nan fa na ga yana yin kaza kaza, yarinyar nan fa na ga tana kaza kaza.
na lura yarinyar nan tana kaza kaza, na lura yaron nan baya yin kaza kaza. To shi kuma uba ne zai yi faɗa, shi ne zai tsawatar, shi zai kashedi, domin a yanzu ba sa jin maganar uwarsu. To da haka su biyu suke aiki, ita tana kula ta bashi labari, shi kuma ya ɗau mataki. To daga inda ya shekara bakwai ta biyu, to shekara bakwai ta uku, to lokacin shi kuma uba shi kaɗai ne zai tafi da shi wajen jana'iza, wajen ɗaurin aure, wajen gaisuwa, wajen biki, wajen kaza, wajen abokai, wajen waye, ya gane kowa wannan ga matsayinsa, wannan ga matsayinsa, wannan ga matsayinsa, wannan ga matsayinsa, wannan wana ne, wannan ƙane ne, wannan abokina ne, wannan babana ne, wannan kaza. Wannan shekara bakwai na ukun nan uba ne kawai, shi ne zai kula da su. To idan aka waye gari wannan suka yi watsi da wannan tsari, to kaga ba ƙaramin ɓarna aka samu ba. To ita kuma hukuma ita ce in ka fito za ka ga ɗan sanda na ba da hannu, ko ka ce wani wanda ba ɗan sanda ba yana ba da hannu, kamar ka ce police traffic yana ba da hannu, ko ka ce ga wani dai wanda hukuma, ko ga danja yana ba da hannu, zai ga komai a tsare yake tafiya. In ya zo makaranta akwai dokoki na gwamnati, ga kuma malamai, sannan ya zo wajen yawonsa a kan titi a unguwa, ga dokoki na gwamnati da ta ce a yi kaza a bar kaza, ga matakai nan ana bi. Don haka to su kuma kowanne, ga malami a makaranta, ga mutanen unguwa ko gari, ga kuma gwamnati, su kuma su uku su ne suke ta aiki. Ita daman gwamnati ta ko ina ne, tana gidan kowa, tana garin kowa, tana ƙasar kowa, tana gidajen kowa, duk inda mutane suke gwamnati tana nan tana bibiya da ba da umarni da haninta. Malami kuma yaro in ya zo makaranta. Sannan mutanen unguwa kuma su ma suna tare da gwamnati wajen kula da abubuwan da ya kamata ya je ya dawo. To waɗannan su ne, to in aka wayi gari ya zamana kowane ɗaya daga cikinsu ya ɓalle, kamar gini ne ka zare bulo ɗaya, kuma ya danganta da a ina ka zare bulon, kuma gwargwadon yawan bulon da ka zare gwargwadon yadda za ka yi wa ginin nan ɓarna. To haka da uwa da uba da malaman makaranta da shugabanni da al'umma, kowannensu yana da abin da zai yi. Da haka duk lokacin da ɗayansu bai yi abin da aka ɗora masa ba, to matsala tana nan. Da haka duk lokacin da kake son ka gyara tarbiyya, to gwamnati ce za ta fara tsayawa. Kamar yanzu da ake kuka da tarbiyya ta rushe, to babu wanda zai taimaka ta dawo hanya sama da shugabanci. Gwamnati ita ce farkon za ta dawo da tarbiyya, domin duk inda iyaye suka kai suka kawo ba su kai ƙarfin gwamnati ba, musamman yaron da ya wuce shekara 14 da ya sama, to ai doka ce kawai za ta sarrafa shi, ba wa'azi ba. Wa'azi kawai abin da yake wayar da kan mutane ne, ya tunasantar da su, ya ji hankalinsu, ya tuna musu abin da yake mara kyau su bari, ko mai kyau, shikenan. Amma barin abu na ɓarna, wa'azi kawai baya sawa. Inda wa'azi na sa a yi abu ko ya hana, da yanzu ba a buƙatar a ce komai. Da haka in tarbiyya ta lalace, waɗanda za su fara gyara ta mutum biyu ne, gwamnati da iyaye. Su biyun nan su za su fara, sannan kuma ragowar abubuwa su taho. Maganar rashin aikin yi da ake maƙalewa da shi, da maganar rashin ilimi da ake maƙalewa da shi, gaskiya ne, amma ba su kai wannan ba. Domin hukuma baya za mu ga talaucin da aka yi a baya, da jahilcin da aka yi a baya, amma mutane saboda akwai doka da oda suna tafiya daidai.